babban mai gida album.
Yusufa magunka ne samu nasara ta Ibrahimu kuma na gaban kalamu na tabbata dan ka yayi mu domin ka ba mu akan takun ka san mu kuma so mu shugaban halitta so ne bauta ga Rasul barka dai ya wanda za ya baka ka zo godiya ya kara shine kadai ta yatsunsa ruwa ya yi kwarara kuma na darijo a fitar yammayar ya gyara kai su masu nuna ka da yatsa sun asara shugaban halitta so ne bauta ga Rasul barka dai yarda da ajiyar su danka ta gare shi saboda sun yakini san ba hali ya nashi yawan da in ya kebe sai bishiya ta bishi sarkin ado gwanin kamshi mai kitso a gashi shugaban halitta so ne bauta ga Rasul barka dai kwafayin ba Allah babai da sa'a shine ake zuwa mai bayar da kuma sana'a wai shi a da yanzu wasu ke yi ma bara'a wai yau fa baya kai halitta a kyan ɗabi'a shugaban halitta so ne bauta ga Rasul barka dai ai rayuwa mafi kyau shine a ɗaukake ka saman bukatu ruhi jiki su dika yawan da dudu yayi magana ko sai ya haska ni dai ka so na annabu duk wata wuyan dauka shugaban halitta so ne bauta ga Rasul barka dai wayawan zuciya tana kewar yaushe za gana ruhi jiki a shanar soshi